To amin wa alaikum salamu da malam ɗan jarida. To magana ta gaskiya ni dai na daɗe ban tsinci kaina a cikin yanayin location ko wajen shirya wani fim da yake ƙawatar da ni irin wannan fim mai taken suna goga ba. Saboda tun daga lokacin da muka zo fara aikin irin matakan da aka shirya wa fim din, ma'ana gadar da aka shirya wa fim din, daga jarumai kamar da aka tanada za a yi aikin, masu kulawa da shige da fice, masu makeup da wasu abubuwa, tun daga nan na san cewar gaskiya wannan fim mai taken suna goga an yi masa kyakkyawan tanadi. Kuma magana ta gaskiya 'yan kallo, ina sake kwadaito hankalinku ku tsaya ku zo ku tsai cak domin ku tsaya ku ga wannan fim mai taken suna goga, saboda an tona wainar da aka daɗe ba a toya wa ɗan kallo ba. To magana ta gaskiya, rol ɗin da na taka a cikin wannan fim mai taken suna goga rol ne wanda ni dai suna na Aliyu, kuma a cikin wannan fim na goga magana ta gaskiya yabba Aliko mai sai da tsamiyar kunu da mangwaro kuma ina fafar kwarake ma da cikin fim din. Amma kuma kana fata ka haɗu da wancan Alikon? A guje ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa wannan Alikon da na fito da yi min aran gama na haɗe da wancan Alikon. Dai magana ce ta shinkafar tuwo, man gyaɗa na mai gyararre mai taken tambarin suna Aliko, an gama. Dai wannan fim na goga ya fito, na san cewar ba makawa zan ware guda ɗaya kudin gurin zan kai wa mai girma Alhaji Aliko Dangote, kuma zan kai shi gurin Baba Mamuda har da kai. Niwa. Kai Lado. Ladan ba wancan sanata ba. Lado ɗan gwaggo, ɗan gurmi, kai kenan. Na gode 'yan kallo, kar ku sake a barku a baya ganin wannan shahararren fim, ko ce mashahurin fim mai taken suna goga. Ranka ya daɗe, ne maka fatan alkhairi. Fatan mu shine duk da aka ce wannan fim ya fita, to a kira wani in zo in zauna shimfiɗa min dan fareriyar shimfiɗaɗɗiyar tabarma mai ta kirga kuɗi tsawon kwana 7, ta kirgawa tattarawa ana tura mu a cikin buhuli da ana ɗauka sai gida. Na gode.